Nesa ta zo kusa ga wata dama ta samu. Ina masu neman sanin ilimin kimiyya da fasaha wato technology. Sunana Khalid da African TV tare da ni kuma Zaituna Yusuf Shaibu ɗaliban Take Youth Nigeria. Take Youth da shiri ne wanda suke koyarwa yara ɗalibai da kuma matasa yadda za su iya sanin ilimi na yanar gizo-gizo, yadda za ka koya abubuwa da dama ta yadda za ka dogara da kanka na tsawon lokaci wato kenan long term career skill. Shiri ne wanda aka fara yin shi a US da ke can kasar New York, inda ana karanta da ɗalibai a cikin aji. Haka zalika nan kasa Najeriya mun samu damar wannan shiri a nan, inda ana karanta da courses kamar haka. Na farko dai akwai introduction to any money online, yadda za ka samu kuɗi ta yanar gizo-gizo. Akwai improving your quality of life, yadda za ka inganta rayuwarka. Sannan kuma akwai entrepreneurship, wato wanda abin da ya kunshi sana'o'i. Sannan kuma akwai fundraising, yadda za ka iya yin campaign wanda za ka samu kuɗi zuwa ma'aikatanka. Sannan kuma na karshe shine web development, inda za a same su suna Bank Road, Universal Plaza, daura da Zenith Bank. Domin neman ƙarin bayani za ku tuntube mu akan lambar wayan da yake tafiya a ƙasan screen din. Sai mun gan ku a Take Youth. Zan kasance a filin domin ganin ɗaliban Take Youth domin za ku amfano daga wannan shirin sosai. Sannan kar ku manta ku dinga yada wannan ma wasu domin su amfano. Sannan ku yi liking, ku yi commenting. Mun gode. Bye bye, sai an jima.